gaya maka akwai wata mata a bayan layin nan wata mai time man kai ba karamin tsananta ne wake nan kake tana nan wata kafa fato yawon tsiya ga katan kai oke na gane wacce kake ne to amma kai yanzu ka zo ka rika magana ina zuwa dan tsayan karasa maka tana da babban da fa to ni ba babban bane ba za ku taba bari a faɗi gaskiya ba muna bukati ga assalamu alaikum ga masifa da bala awa ake cikin ya labra ana huta ana sanarawa ya labari wallahi labarin wata yar kutumar uban mata muke a wannan wata mai katan kai munafika barbada kaba ne da ita ta arena wayo duk inda zaka je ka ba inda ba za ka ganta ba wannan wata kana masu ba a ce wulik wallahi mai katan kai bakan mace ɗan layin kake zagi to mama ta ce ka gama zagi mama ta haka ce ina wuni kake zagi da kake ta mata bai ba ni ba shi wancan ne yake ba shi ne gana faɗin abu kun ne yanzu ka na ganka har kai mun kake yi ba ni ba